taɓarɓare a ƙasar nan, tare da yin kira ga gwamnati na ta ɗauki dukkan matakin da ya kamata ta ɗauka. Sun koka akan yadda ake sayar da litan man diesel sama da naira 800, a don haka babu, ko sun ce wannan abu ba zai taɓa ɗorewa ba. Sun kuma yi batun 'yancin ƙananan hukumomi, haɗe da batun kwaskware tsarin mulkin ƙasa da majalisu ke kan yi a yanzu. 'Yan kwadagon ba su bayyana ranar da za su yi gangamin na ƙasa baki ɗaya ba, sai dai ko a nan gaba. Wani ɗan majalisar tarayya daga nan Kano, Sani Bala Zanyawa, ya ce akwai guraben aiki a matakin tarayya sama da 120, amma shugaba Buhari ya hana a cike guraben. Sani Bala Zanyawa, shugaban kwamitin kula da ayyukan gwamnatin tarayya a majalisar wakilai, shine ya tabbatar da hakan. Ya ce tun a shekarar 2019 ne shugaba Buhari ya sanar da majalisun ƙasar nan wannan mataki a lokacin da ya je zaurukan domin gabatar da kasafin kuɗi. Wuraren da ya ce an dakatar da ɗaukan aikin su ne mainstream, wato wuraren da ake ɗaukan cikakken ma'aikaci wanda kai tsaye zai yi aikin gwamnati, sai dai ya ce an ba wasu ma'aikatan damar ɗaukar aikin bisa dalilai masu ƙarfi. Kuma wuraren da aka ware su ne kamar tsaro da kuma kula da lafiya sakamakon annobar corona. Hukumar aikin hajji ta ƙasa NACON ta tabbatarwa da maniyyatan ƙasar nan cewa za ta kwashe su zuwa Saudiya kafin cikar wa'adin da daga Saudiya ta bayar. Ta kuma ƙara jirage da yadda aka suke gidan maniyyatan. Shugaban hukumar NACON Zikirullah Kulle Hassan shi ne ya tabbatar da hakan bayan bullar wasu rahotanni da ke cewa za a iya barin wasu al'adar ƙasar na ƙasa duba da karatu da za a fara. To masu saurare, muna fatan ku nishaɗantu da wannan bidiyo da muka kawo muku. Dama a kullum tashar Sabon Tashi TV ba ta da babban buri illa ganin ta nishaɗantar da ku, ta kuma faɗakar da ku, ta wasantar da ku. Muna roƙon ku idan ba ku masu subscribe ba ku daure ku danna masu subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Mun gode muku da irin ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To masu saurare, muna roƙon ku idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku yi mana liking a wannan bidiyo, sannan muna so mu ji da ra'ayoyinku ta watakan ta bakin ku kenan domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a game da kawo muku bidiyoyin da muke yi. Ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo. To a nan za mu kawo wannan ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya